ba na so gaisuwa ba wani gaisuwa kowa izo nan da yake yau ba ranar magana ne ba wani farin ciki ba wani surutu a zana shiru ba ku san komai ba sai gaisuwa da surutu yau bai kashe komai ba bari a dake ka karfawa kanka asiri tanka a tanai magana yin kama mu bulala goma yau sai dai cerce doka wanshi kai ka san me kace na ce sai dai cerce doka wanshi ka kara fada wato kun yi shiru sai dai doka wannan ko abu ya zama da zaji ko kada ka dariya sai lokacin duka yi mashi bulala 100 tun da in ga yi magana ana yi bulala 10 shi ya yi magana da zajin wana yi mashi 100 shi daya na mutum 10 tamanin da biyar casa'in dari Daddy wancan ya ce gaskiya ne. ya ce in an yi shiru ni sai doka wannan ko sai kai kuma ka ce gaskiya ne yi mashi 50 tashi ku tashi dukanku a dauke na mai da ni gida